Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Masu kallo barkamu da sake kasancewa da ku a wani sabon bidiyo namu. Insha Allah yau ne za mu nuna muku yadda za ku sa window da kofa a cikin bidiyon namu, ko kuma ce a cikin darasin koyar Revit da yaren Hausa. So ku biyo mu a cikin bidiyon namu har kashe don ganin yadda ake. Masu kallo bidiyon mu da ya gabata mun tsaya ne a inda muka yi fulo-fulon namu kamar yadda kuke gani yanzu. To dama mun ce muku akan bidiyon mu na gaba za mu fara ne da sa window da kofa. To amma kafin nan za mu fara da cire arch ne, opening namu kenan. So wannan bakin faranda da kuke gani, wannan bakin faranda shi ne za mu cire arch namu a jikinsa, akan shi za mu cire opening. So yanzu ya ake cire opening? Bari mu cire opening ku gani. Idan ka zo cikin Revit naka sai ka taba wall da kake so ka sa opening. A misali wannan da kuka gana ya selecting da blue shine wall ina da nake so na sa opening. Bayan ka yi selecting haka sai ka danna edit profile a sama wannan. Bayan kun danna edit profile din ya kawo, so ta wani view ne kake so ka yi editing na wall naka har ka yi design na arch da kake so. Ta gaba shine south, ta baya kuma shine north. So ta gaba ne wannan, tunda wall din kun kalla gaba yake facing, so zamu danna south. Danna south, mun yi opening na biyu din, kun kalle shi gashi nan. To bayan ya bude haka, wannan shine tsayin wall namu gaba daya. To anan ne zaka yi design wani irin arch ne kake so. Sai ka zo ka taba line. Kun ga na danna line, sai ka zo ka yi clicking daga nan zuwa nan, wato daga kan layinka, daga kan NGL zuwa flow tsakanin su 450 da kasa, sai ka hada daga can zuwa can. Bayan kun gama wannan sai ku zo sama, wannan shine layin lintel naku, sai ku doka daga nan zuwa wannan again, sai ku hada shi. Bayan kun gama haka, idan kana so ka yi design da sauransu, za ka iya yi. A misali bari mu gwada muku yadda za ka yi design kai haka da sauransu. Kun gani ba? In kana so ka yi design, in baka so ka yi design kuma za ka iya barin shi flat haka. So abun da za mu ƙara yi bayan mun jajja wayannan layi da muka ja su daga NGL zuwa flow da kuma kan lintel level namu, sai ku zo ku ɗauki split element, wannan element mai suna split din. In kun clicking nashi sai ku zo ku yanka wannan line, gana yanka nan again, sai ku zo ku yanka middle na wannan again. Bayan kun yanka sai ku je ku ƙara ɗaukan wannan tool mai suna trim, kun kalle shi, sai ku yi click akai kamar yadda ne clicking. Bayan kun zo kun yi click, a nan ne za ku yi trimming, nan ne za ku bude opening da kuke so ku bude. So sai ka danna nan, ka danna wannan side din, ka danna wannan side, za ga wancan side ya bace. In ka danna point da kake so, a misali midpoint nasu, in ka danna inda kake so da inda kake so, inda baka son zai fita da kanshi. A misali bari in ƙara wannan, kun ga na danna nan ya fita. Bari mu da bangaren nan, na danna nan ya fita. Again ma wannan side na danna ya fita. Bayan kun gama haka sai ku danna good. Bayan kun danna good, bari mu je mu gan shi a 3D, mu ga ya kasance abin nan namu. Sorry na manta ban yi connecting bane da shi, kenan ƙara zana wani fulful. So bari mu bude shi a 3D mu ga ya yake. Ga nan 3D namu wannan kalla alamu kaman gida din. Kowa dai me zane da yawanci suna 3D ya to ga nan alaman 3D. Bari mu danna shi. Kun ga yanda yake a 3D. Opening namu ya buɗu iya na gaba. Kenan. So bari mu koma wanda NGL namu. Kun kalla yanzu wannan line inda muka sa opening namu, muka sa arch namu ya zama faint, wancan na asalin wall kuma ya zama dark. Ko ba ka ba, ya zama yana da ɗan thickness kaɗan yafi inda muka sa arch namu. So wannan gefen again shi ma muna so mu cire arch, sai ku ƙara selecting wall din, ku je edit profile. In kun danna edit profile, in ya kawo muku view din,
ta gefen nan, ta gefen hagu shine west, ta gefen dama kuma shine east. So yanzu wannan wall din ta west yake, za mu danna under west ne, view da za mu yi editing a ciki. Bayan kun danna an ya bude muku haka, sai ku ɗauki line again, sai mu ƙara irin wancan. Wannan shine jikin wall namu, wannan wurin, wannan shine bangon wall namu, sauran nan kuma, sauran nan bangon wall na ɗaki ne. So yanzu in za mu yi zanen mu a jiki, in ka ɗauko line, a misali mun ɗauko line, in za mu yi zanen mu, an mun ɗauka daga bakin wannan flow level line ɗin nan zuwa jikin wall ɗin nan, kun gani, sai mu mai da shi sama again zuwa kan bakin lintel. Sai mu ƙara haɗa shi da wannan da kuke gani ɗin nan, wannan wall ne, wannan wall ne. So shi ban da shi, wall naku ne wannan, faɗin shi mai 230, kun kalla wall ne wannan, banda shi daga iya jikin wall ɗin layin naku zai tashi. Bayan kun danna sai ku je ku ɗauki, bayan kun zana layin ku sai ku je ku ɗauki split na yankawa kenan, sai ku zo ku yanka nan. Bayan kun yanka sai ku zo ƙara ɗauka trim, sai ku click anan mid point. In kun click zai goge kamar yadda nake yanzu. Kun ga bayan ya fita hakan nan, sai ku danna good. Mun riga mun samu next arch namu na gefe. Bari mu duba shi in 3D ku gani. Kun kalla yadda yake a biyan, kun gan shi yadda yake in 3D kenan. Kun gan shi yadda yake in 3D. Na gama wannan side din, yanzu saura wannan side din shi ma nake so ne. So bari in ƙara komawa NGL, zan yi selecting wall nawa, edit profile. Shi kuma bangaren west ne saboda a hannun dama yake. Na hannun dama shine east, na hannun hagu shine west. Yanzu wannan ta east ne saboda wall nawa ta east yake. So kun kalla ta east ne. Yanzu zan yi bude open view nawa, na bude shi again. Sai ku je ku ɗauki line. Bayan kun ɗauki line sai ku click daga bakin wannan line lintel, click again zuwa bakin line flow, sai ku haɗa shi. Sai ku je ku ɗauki split, sai ku yi splitting na wannan, ku yanka shi kenan. Sai ku ƙara ɗauko trim, sai ku click inda kake so one da inda kake so wannan, inda baka son sai fita again ta sama, sai ka yi click na nan, wannan ya fita, sai ka danna good. Mun gama da cire arch. Kun kalla mun gama da cire arch, yanzu dai kun kalla opening namu na arch ya fita. Mun gama da cire arch. So the next thing yanzu za mu sa kofa ne da kuma window. The next thing da za mu sa kofa ne da window. So ya ake yi? In kana kan NGL, in za ka sa kofa, a misali yanzu muna kan NGL, in za ka sa kofa dole sai ka dawo kan flow level. Wato ma'ana wannan level din, dole sai ka dawo kan flow level. Wannan level din da kuke ganin shi yanzu da ne clicking da jan arrow din, dole sai kun dawo kan shi. Idan ba ku dawo kan shi ba, idan kun ɗora kofan zai zo na a ƙasa ne, bare zo na akan flow level ba, dan kofan mu akan flow level muke so ya zo na. So bari mu dawo kan flow level. Mun dawo kan flow level, sai ka je ka ɗauko. Bayan ka dawo kan flow level, kawai sai ka je under architecture ne, wannan wurin za ka sa architecture gashi nan, kun gan shi. Bayan mutum ya dawo kan architecture, sai ka yi click akai kamar yadda na yi yanzu. Na yi click akai, sai ku zo ku taɓa do gashi na yadda kuka ga do. In ka taɓa, bayan ka taɓa do naka, the next thing abin da zaka ƙara yi, kawai zaka shiga edit type. In ka shiga edit type, sai ka seta height da width, wato tsayin kofan ka yadda kake so ya kasance da kuma faɗin shi. Standard size, standard height na kofa dai kowa ya san 2100 ne, sai ka sa. Width nashi kuma duk yanda kake so, amma na 900 zan sa saboda single swing ne. Bayan ka sa haka, kawai sai ka danna apply, ka danna ok, sai ka zo ka yi placing a inda kake so kofan ka ya zo na.
yanzu a misali nan nake so ya zo na yi placing, sai ka danna escape in kai placing. Idan kana so ka juya kofan ka kasance ta waje ne, sai ka taba kofan. Yanzu da yanda na taba haka ya kawo da bulu wannan arrow da yake up and down da left and right din shi za ku taba. In na taba yanzu na up and down, kun ga kofa na fita ba, in na ƙara taba ya koma ciki. In na taba wannan left and right din, kun ga na taba left and right, kun ga zai koma nan zai koma. To duk yanda kake so da shi saka bari. Yanzu mun gama sa kofan mu, so next thing za mu sa window same under architecture yake. Za ka zo ka click window ka, sai ka shiga edit type yanda kai na kofa, ka shiga edit type, shi ma edit type za ka shiga, sai ka zo ka sa height nashi da kuma width nashi. Height na window ya danganci yanda kake so ne, width nashi ma ya danganci yanda kake so. So ni height nawa zan bari a 1.5, width zan bar shi a 1.5, shi ma 1500 kenan. Bayan ka sa sai ka danna apply, sai ka danna ok. Su shi ma kar ku manta sai yana under floor level sannan za ku sa window. So barin sa, na sa a nan wurin, na sa ta nan, na sa ta nan, na gama sa window na, sai ku danna escape. Na gama sa window. Bari mu duba shi in 3D ku ga yanda yake. Kun ga yanda kofa na yake? Kun ga yanda kofa na yake? To masu kallo duka dai a nan ne muka kawo muku karshen shirin namu na yau. A shiri na gaba insha Allah za mu nuna muku yadda za ku iya canja material na window, ka sa irin kala window da kake so, da kuma yadda za ku yi downloading na material da sauransu. Ku kasance tare da mu a wannan tasha na Izzar 2020 TV. Mun gode.